ta fara tantance shigo da kayayyaki daga Kotonu. Hukumar NEMA ta gargadi jihohi 13 da al'ummomi 50 a kasar nan, inda ta ce da yuwuwar su samu ruwan sama kamar da bakin ƙwarya wanda zai sanadiyar samun ambaliyar ruwa. A ketare kuwa za a ji cewa shugaban kasar Rasha Putin da takwaransa na kasar Koriya ta Arewa Kim za su gana a kasar Rasha a yau. Misauraro, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa daidai wannan lokaci yau Laraba 27 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan Hijira, daidai kenan da 13 ga watan Satumba na shekarar 2023 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shatima zai bar Abuja a yau domin wakiltar shugaban kasa Bola Tinubu a taron shugabanni na G77 plus China a Havana dake kasar Cuba daga ranar 15 zuwa 17 ga watan Satumba. Daraktan yada labarai na ofishin mataimakin shugaban kasa Olusola Abiola shine bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai a yau. Abiola ya ce mataimakin shugaban kasar zai haɗu da sauran shugabannin kasashe da suka haɗar da shugaban Majalisar Dinkin Duniya Antonio Guterres a taron domin tattaunawa akan harkokin samar da cigaba a wasu bangarori. Ya ƙara da cewa baya ga hakan mataimakin shugaban kasar zai tattaunawa da sauran shugabannin kasashe domin haɓaka alaƙar kasuwanci a tsakanin Najeriya da kasashen. A nan kuma daga yanzu masu shigo da kayayyaki a Najeriya waɗanda ke shigo da kayayyakin su ta hanyar ruwa da ke Kwatano a Jamhuriyar Benin za su iya yi ba tare da wata matsala ba. Matakin samar da tantance kayayyakin da ake shigo da su Najeriya yana ɗaya daga cikin dalilin ziyarar kwanaki biyu da daraktan hukumar hana fasakauri na ƙasar Jamhuriyar Benin Mr. Alain Kintabi ya yi, wadda ta ƙare a Abuja a jiya Talata. Makaddashin kontrolin hukumar hana fasakauri ta ƙasa Mr. Adewale Adeni ya bayyana cewa ana kan samar da tsare-tsaren bayanan wannan mataki. A ƙarƙashin yarjejeniyar za a tantance duk kayayyakin da za a shigo da su Najeriya, sannan kuma ƙasar da za a shigo da kayan daga ita za ta tura wasu daga cikin kuɗaɗen shigo da su da aka biya ga gwamnatin Najeriya ta hanyar hukumar hana fasakauri. Gwamnatin jihar Kano ta amince da samar da sashen bincike na musamman a ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare don dakile matsalolin samar da takardun filaye na bogi. Kwamishinan ƙasa da tsare-tsare na jihar Alhaji Adamu Aliyu ne bayyana haka a jiya Talata yayin da ya kai wata ziyara ofishin hukuma ta yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC reshen jihar Kano. Kwamishinan ya ce sun kai ziyara ofishin hukumar EFCC reshen jihar Kano don karfafa alaƙar da ke tsakanin hukumomin guda biyu tare kuma da samun ƙarin haɗin gwiwa. A nasa ɓangaren, muƙaddashin kwamandan shiya na hukumar EFCC reshen jihar Kano Chinedu Obu ya baiwa kwamishinan tabbacin cewa hukumarsa za ta baiwa ma'aikatar goyon baya a kodayaushe. A nan kuma hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce jihohi 13 da al'ummomi 50 wanda yawancin su a yankin arewacin ƙasar nan ne ka iya fuskantar ruwa kamar da bakin ƙwarya wanda ka iya yin sanadiyar samun ambaliyar ruwa a tsakanin ranar 13 zuwa 17 ga watan Satumba. Ta cikin wata sanarwa da ta fitar a yau a Lagos, jami'in gudanarwar NEMA Ibrahim Fareloye ya bayyana jerin sunayen jihohi da al'ummomin da suka haɗar da jihar Kano da al'ummomin Sumaila da Kunci da ke cikinta, sai Kebbi da al'ummar Argungu da kuma Katsina da al'ummomin Bindawa da Jibiya da Kaita. Sauran jihohin sun haɗar da Niger da al'ummomin Kwantagora da Mashegu da Nibusa, sai kuma jihar Kwara da al'ummar Kusubusu. Fareloye ya ƙara da cewa sakamakon samun yawan ruwa a kogin wato Niger, al'ummomin da ke kusa da wajen suma za ya kamata an shawarce su da su ɗauki matakan da suka dace a kwanaki masu zuwa. Mambobin ƙungiyar haɗakar ƙungiyoyin fararen hula a nan Kano sun rushe shugabancin ƙungiyar wadda ke ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Wayya. Wata sanarwa da manema labarai suka fitar a yau daga sakatariyar ƙungiyar ƙarƙashin shugabancin Abdullahi Waisule ta bayyana cewa matakin ya zo ne a sakamakon zargin sabawa dokokin jam'iyyar. Kungiyar wadda ke wakiltar kungiyoyin fararen hula sama da 10 a nan 100 wato sama da 100 kenan a nan Kano
an samar da ita ne a shekarar 2012 da manufar tabbatar demokradiya da haƙin dan adam da samar da shugabanci na gari da zaman lafiya da kuma tsaro a jahar da ma ƙasa baki daya. Akalla mutane 67 ne rundunar ƴan sandan jihar Gombe ta bayyana cewa sun bata. Da yake tabbatar da hakan yayin ganawa da manema labarai a ranar Talata, kakakin rundunar ASP Mahid Abubakar ya ce an sanar da rahoton batar mutanen ne daga kananan hukumomi 11 da ke fadin jihar. A sakamakon bayanai daga manema labarai a watan Agusta cewa mutane 65 ne aka bayyana a matsayin waɗanda suka bata. A yanzu adadin mutanen ya karu zuwa 67 a watan Satumba. A cewar Abubakar, al'amarin ya faru ne daga watan Janairu zuwa Satumba na wannan shekarar. Yana mai cewa ana kan kokarin nemo waɗanda suka batan. Rundunar ƴan sanda ta gurfanar da wani dan canji a Toye Biba Medele a gaban babbar kotun tarayya da ke zamanta jihar Lagos kan zargin zambatar wasu ƴan kasuwa da ke kasuwar Alaba Kudi. Wato kudi kenan da ya kai naira miliyan 157. Bami Dele, wanda aka fi sani da Bam Bam gargashin kamfanin Pro Social International Limited, yana fuskantar tuhuma kan aikata laifuka uku da ya haɗar da zamba cikin aminci. Sashen gudanar da bincike kan manyan laifuka na rundunar da ke Alabon Ikoyi a jihar Lagos ne ya gurfanar da shi a gaban kotun a ranar Talata. An tsare wanda ake zargin ne tare da gurfanar da shi a gaban kotu biyu bayan wata ƙara da 'yan kasuwar suka aiki wa rundunar 'yan sanda ta hanyar lauyan su Harry Mejulu. Ana shin labari. Yanzu kuma labaran zai dora. Shugaban kasar Rasha Vladimir Putin zai karbi bakuncin shugaban kasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un a yau domin tattaunawa kan yarjejeniyar samar da makamai da za su kalubalanci takunkuman da duniya ta sanya. Putin ya ce ya yi murnar ganin Kim kamar yadda kafar talabijin ta Rasha ta bayyana, bayan da wani bidiyo na Kremlin ya nuna shugabannin kasashen biyu suna gaisawa a gabashin kasar Rasha. A yayin da Kim ya kai ziyara Rasha, yankin Pyongyang ya harba makamai guda biyu da safiyar yau a cewar rundunar sojin Koriya ta Kudu. Masana sun bayyana cewa da yiwuwar Rasha ta yi amfani da tattaunawar da za su yi da shugaban ƙasa Kim wajen buƙatar karɓo makamai daga Koriya ta Arewa, wadda ita ma take buƙatar wasu kayayyakin fasaha daga ƙasar Rasha. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Kungiyar kasashe masu arzikin man fetur OPEC ta ce yawan man da Najeriya ke haƙowa ya karu zuwa ganga miliyan 1.18 a kowace rana a watan Agustan wannan shekara, daga ganga miliyan 1.08 a watan Yuli. A rahotonta na zango-zango a kasuwar mai da ta fitar a ranar Talata, kungiyar ta ce Najeriya ta koma bayan Libya a jerin kasashe masu arzikin ɗanyen mai a Afrika. OPEC ta ce aikin a kasar ya dogara ne kan sadarwa kai tsaye, wanda ya shafi haƙo mai a watan Agusta na wannan shekarar. Duk da cewa ƙarin ganga 100 ya sa Najeriya ta samu ci gaba daga matsayinta na uku zuwa matsayi na biyu bayan kasar, wato wanda bata kamo kasar Libya ba, amma ya rufe giɓin da ke tsakanin kasashen. Saurari labarin wasanni. Dan wasan gaban kungiyar kwallon kafa ta Super Eagles Taiwo Awoni ya yi nasarar zama gwarzon dan wasan wata, da kuma zai samu kyautar zara kwallo a raga na watan Agusta kungiyar Nottingham Forest. Dan wasan mai shekaru 25 ya yi nasarar zara kwallaye a raga sau uku a cikin mintuna 184 a wasanni hudu da ya buga wa kungiyar ta Nottingham Forest a wannan kakar. Awoni yana daga cikin jerin sunayen 'yan wasa da za su karbi kyautar gwarzon dan wasa, wato da za su fafata kenan wajen karbar gwarzon dan wasan wata na gasar Premier a watan Agusta. Sannan kuma zai koka da 'yan wasa Gerard Bowen na kungiyar West Ham, sai James Maddison na Tottenham, da Rodri na Manchester City, da Brian Bumo na Brentford, sai kuma Koro Mitoma na Brighton Hove Albion. Sashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi a garaye da ke nan Kano da kuma Lokoja a jihar Kogi za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 23 sai Gusau na jihar Zamfara zai kasance cikin yanayin gajimare jifa-jifa akan ma'aunin Celsius 24 yanayi a Oyo a Kwaibom da Kwaibom kenan da ke Oyo zai kasance cikin yawaitar gajimare akan ma'aunin Celsius 23 sai Kalaba zai kasance cikin yanayin gajimare tare da cida kan ma'aunin Celsius 24 yayin da Akure a jihar Ondo zai kasance cikin yanayin yayyafi tare da cida kan ma'aunin Celsius 21 idan muka bar gida Nigeria kuwa Nairobi na kasar Kenya zai kasance cikin gajimare jifa-jifa akan ma'aunin Celsius 15 yayin da Dakar na kasar Senegal zai kasance cikin yanayin ruwa akan ma'aunin Celsius 25 A rana irin ta yau 13 ga watan Satumba a shekara ta 1970 gasar gudu ta farko a New York ta jawo jan hankalin masu tsere 127 waɗanda suka biyo kuɗi domin shiga suka biya kuɗi kenan domin shiga gasa kuma sun fafata kusa da Park Drive da ke Central Park haka kuma a rana irin ta yau 13 ga watan Satumba a shekara 1979 Afrika ta kudu ta bada yancin kai ga kasar Venda. Daga ƙarshe a rana irin ta 13 ga watan Satumba a shekara ta 1933, Elizabeth McCombs ta lashe zaben cike gurbi na kujerar majalisar dokokin Littleton da mijinta ya rike kafin ya mutu a watan Agusta na shekarar 1933. New Zealand ta baiwa mata takara a shekara ta 1893. Mai sauraro da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da nake tarin amma kafin mai sallama ga maimaicin su. An ji cewa gwamnatin jihar Kano za ta samar da sashen bincike na musamman don kawo ƙarshen matsalolin samar da takardun filaye na bogi. Hukumar hana fasakauri ta ƙasa ta ce ta fara tantance shigo da kayayyaki daga Kotonu. Nema ta gargadi jihohi 13 da al'ummomi 50 inda ta ce da yuwuwar su samu ruwan sama kamar da bakin kwarya wanda kuma zai yi sanadiyar samun ambaliyar ruwa. A ketare kuwa an ji cewa shugaban kasar Rasha Putin da takwaransa na kasar Korea ta Arewa Kim za su gana a kasar Rasha a yau. Karin maganar mu a yau Laraba cewa yake mai fashin tuwo yana kunyar bako. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullun na mita 93.1 Arewa Radio sai Sandra Kaura da ta tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su Khadija ta Abdullahi ya ita ce ta sarrafa na'ura ni Khadija Nasir na karanto nake cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Radio